kun san irin wannan bidiyon da sa trending kuwa ni anya ko ba ma irin su zan koma yi ba, wanda baka taba tunani ba ko baka taba tsammanin zai kalla ba sai ka ya riga ka gani ma a ce nono. Kwanaki na gaya muku kun dauka wasa ne ko, kuma ba za mu daina gaya muku ba fa, a arewacin Najeriya kuna mugun misusing platform. Aka ce a juru zuwa rafi wata rana tulu zai fashe ko a yi magani muna mi ido. Yanzu kuma gobe ku mata sai ku zo ku ce maza suna raina ku, suna disrespecting ɗinku ko irin wa'annan maganganun suna fitowa daga bakin ku. Wannan fa automatically kana ba wa mutum dama ne wanda zai raina ka, wanda abin da hankalinsa ma kwata-kwata bai taba kaiwa kai ba, amma wai kai ne zaka buɗe baki kana gaya mai. Gaskiya ne ba zan ɓoye muku ba, wannan is too much power kuke ba wa maza. Idan ka daraja kanka sai mutum ya daraja ka. Malam dai yayi backing up na nonsense ɗinki, ya ce duka maganganun ki suna nan a littafi, to shi kuma ilimi kogi ne, baharun ne la sahila lahu, daga inda naka ya tsaya daga nan na wani yake tashi. Bari dai mu saurara kaɗan mu ji me take cewa. Kafin ku yi aure ya kamata ku dinga sanar da mazajen za ku aura wa'ina abubuwan da zan lissafa muku gudun matsala, saboda namiji shi duk yanda kika kai ga burge shi ko wani abu, akwai wani abu guda ɗaya da idan ya zo ya ga cewa ba haka bane ba za ku samu matsala da shi. Yawwa, faɗa mishi kafin ku yi aure. Abu na farko, idan kin san kina da nonon ki a sake yani mamanki a ƙasa suke sun kwanta, gaya mishi wani mama na su sun kwanta ba a sama suke ba, brazil ne na sa ya tada shi haka. In kaga ya maka to ai auren nan, kaga ya maka kar ai auren nan. Akwai matsalar nono zai kashe su, suna son nono, suna za su iya kashe ko nawa ne akan nono mai kyau. To kin ga idan irin haka ne, idan baki faɗa mishi ba ana zuwa za a samu matsala, ya fara yan harare wani nan karuwa, irin wannan abubuwan da ke fitowa a jikin mata, wani su haɗuwa wunta wata ba wata kamar an zana wannan kwalliya zaka ganshi bace cinyanta haka. To idan kin san kina da irin wannan stretch mark din nan karwan nan, faɗa mishi wani ina da nan karwa. Akwai mazan da wallahi idan san kallon nan karwa sai ga cikin su tashi, saboda it's irritating, ba sa jin daɗi, yana sa suna samun dis. Ni yanda take maganar nema fa with straight face abin yake bani dariya. Ban dai sani ba ko ni ne ban fahimci sakon ba, ko kuna fahimtar abubuwan da nake faɗa. Jama'a, akwai abin da ake kira da body shaming wanda dukkan mu mun sani a wajen Bayahude ma haramun ne. Idan kuka duba duka abubuwan da ta lissafo fa babu abin da wanda mutum ya halarci kansa da shi. Ta ce zaki ga fatina ɗinki nonon ki ya zube, ko ke kanki kokarin tallafo su kike da bareziya ko saboda sun zube. Sai kuma maganar narkanwa shine stretch mark ko wannan zane-zanen. Sai kuma maganar gashi ko to ya tafi Misra mana tunda mai gashi yake nema, ai shi ya san wannan baka ce yar uwarsa. Sai kuma maganar kyankyami ko billahi alazim duk wanda ya ganka ya ce wai kyankyaman ka yake ji, kace kai kana ganin sama a mai kake ji. To mu dawo maganar nono, wannan tambayar straight zuwa ga malam ce. Idan ta zo da nonon a tsaye shine kuma ya kwantar da su fa yaya kenan? Ba fa iskanci bane, we have to ask this question. Kanwata tana gidan aure, kanwarka tana gidan aure, ya kamata mu yi wannan tambaya. Idan aka aura mai ita ta ce taba ko ina amma banda nan gurin gudun kar ya zube, ba ta da laifi kenan? Mata nawa ne ake kawo su gidan miji face daga baya kuma idan ya dirka mata ciki ka zo ka ga wannan narkan a jiki, ita ma ya sake ta kenan? Akwai fa katotan kalubale a arewacin Najeriya. This is insecure. Wannan abubuwan fa sun fi faruwa ta bangaren mu fa. Ni fa na fara fahimtar sakon da bokarariya take so ta isar. Kai ka ji wani iskanci ma kai. Wannan dai farar fuska, bakin jiki, bakin duwawu, wannan gaskiya kika faɗa. Ni ma bana goyon bayan bleaching, amma kai ma hukaci ne, kai ma baka gane bleaching ne sai an gaya ma. Amma maganar narkanwa, zubewar nono, ki bude baki ki ce da wanda zai aure ki wai nonon ki ya zube da kyar ma kike tattaro su, wannan ma ai ba hankali a ciki. Ke idan muka yi miki wannan tambayar sai ki ce mun raina ki, amma ta dace lokacin da zai auren babarku da babanki, babarku ta yi wa babanku wannan bayanin, amma baki taba tambayar cewa me yasa auren sai lasting ba har ya fi naki. Ke na ji an ce ke bazawara ce ai. Abin da yake sa aure ya zauna lafiya abu guda biyu ne zuwa uku. Number one shine tolerance, zan iya tolerating ɗinki, zaki iya tolerating ɗina, sai kuma respect, mu girmama junan mu, sai na uku kuma shinkafa. Gobe ku biyo ni, yau lokaci yayi halinsa. Insha Allah zan gaya muku matar da ya kamata ku aura da kuma wacce ya kamata ku avoiding a zamanance da kuma addinance daga bakin manzon Allah. Amma ni a guri na wannan maganganun ai duka babu technology a ciki. Matan da ake aurar da su ba su ga miji ba, shi ma miji bai gan su ba, kuma kaga auren yayi lasting fa.